kuna tune a ƙarshen wata Agusta da ya wuce ra 29 da wata mun hito mun gwada ma jama'a bisa rediyo da talabijin wani kamu da an ka yi kamu an simogal da sun kaso su sawo moto har wajen 600 da wani abu a cikin Nijar. Kuma lalle mun yi alfarin kewa da motunan nan menene sa za su kawo su ba 'yan ta'adda da 'yan ta'adda su yi ta aikin da sun ka saba yi, kashe-kashe mutane kone-kone da sun ka saba yi. To 'yan duwan sun yi kokari, sojawa sun yi kokari, an samu mun kama waɗannan motuna. To motuna ne mun ka kawo yau za mu ba jami'an tsaro da suke aiki cikin daji don dai lahiya ya komo, tsaro ya komo dindindin, kowa ya samu ya walwala yadda ya ga dama. To motunan nan ga sunan yau mun ka ba larme za su je su yi aiki da su don lalle tsaro ya komo cikin sati biyu. A yau kuma muna so mu ƙara kewa da ƙoƙarin da jami'an tsaro su gayi, an samu kuma 118 da an ka tsaida wajen 40 da wani abu can jihar Maradi, 30 jihar Doso da jihar Zandar da jihar Agadez. Duk dai an samu an kama waɗansu sabbin moto, su ma dai za a kawo su nan a ba sojawa jami'an tsaro dan lalle su samu su yi kawo tsaro yadda ya kamata da 'yan Niger, mutanen Niger su kwanta cikin hankali ba da fargaba ba. Ga dalilin da ya sa mun ka zo yau da sahe mu mai da duk wannan kame-kamen da an kai mu ba soja su yi ta aiki da su, kuma a gaban Allah da haka za a yi ta yi abin da ya kamata su je ma'an da kokari za mu yi mu tsaida shi. Kuma muna kira da 'yan Nijar duka wanda suke ji kiwon ƙasa duk su kamu ga yadda ya kamata a yi. 'Yan ta'adda wannan ya kamata a hana su moto, ya kamata a hana su mai. Duk dai kokarin da an kai, in mutum ya gani abun da bai yarda ba, kun san da lalle cikin mugun hannu zai shiga, ya kamata ku gaya ma jami'an tsaro don a samu a tsaye da wannan kashe-kashen da ake gani cikin ƙasar Nijar da bayan da kyan gani. Daga nata waje, ministan agaji da tawahi madan Aisa Lawan Wandarma ta kawo ƙarshen rangadin da ta kai a jihar Maradi na kwana 3 bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain, wanda ta je domin ganin wuraren da iftila'in ambaliyar ruwa ta faru. Hussein na Bako tare da Nasir na Kakale sun aiko mana da wannan rahoton. Ministar ayyukan jin kai da tawahi Aisa Lawan Wandarma ta kammala ziyarar sa'o'i 72 da ta kawo ta a nan jihar Maradi bisa umarnin shugaban kasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zan domin ganin irin ibtila'in ambaliyar ruwa da ya faru ga al'ummar karamar hukumar Soli Tagirs, sannan da waɗansu wurare da ake tsugunar da wanda suka fuskanci ambaliya da kuma ziyartar wuraren rarraba kayayyakin tallafi ga al'umma a birnin Maradi. Hakan ne ya sanya ministar ayyukan jin kai da tawahi Aisa Lawan Wandarma ta yi taro tare da gwamnan jihar Maradi, kwantarar janar sanda Isu Mamman da kuma shugaban da'irar Maradi Kanal Abdullahi Musa Garba da shugabannin rundunonin tsaro da wakilan sarakuna da sauran jama'a. Minista Aisa Lawan Wandarma ta shaida ma mahalarta taron raskunar ziyarar cewa da yayyanta ma jama'ar Soli Tagirs akan ibtila'in ambaliya da suka fuskanta a sandiyar tashin tsohon gulbin tarka wanda ya tada garin Soli ya koma kan tudu. Ta ce mun ziyarci sansanin da aka tsugunar da mutane da ambaliya ta raba da mahallansu a cikin makarantun boko, inda mata 200 da yara suka samu mafaka a cikin ajujuwa 17 a Bagalam, da kuma rabon tallafin karo na 9 ga jama'ar shiya ta 2 ta birnin Maradi waɗanda lamarin ya shafa. Ta kuma ziyarci wurin da aka kawo tantuna domin tsugunar da waɗansu da ke cikin waɗanda wannan lamarin ya shafa. An kafa tantuna 907 da makewaya 20 don kula da jama'ar. Minista ta kuma bayyana ma jama'a cewa ta ziyarci OBBN inda aka yi tanadin tarin abinci
da za a raba ma jama'a wanda yanzu ake ci gaba da rabawa. Ta kuma gani yadda manyan 'yan kasuwa da masu kamfanoni suka ba da nasu tallafi don goyon bayan hukumomin CNSP na kyauta rayuwar jama'ar da ke cikin wannan hali na ni'yasu. Ta ziyarci karamar hukumar Soli Tagiris inda garuruwa 22 suka sami ibtila'i na ambaliyar ruwa sanadiyar tashin gulbin tarka da kuma kwari. Akan haka magidanta 2,615 wannan lamarin ya shafa. Da sunan hukumomin koli a sahun gaba shugaban kasa Brigadier General Abdulrahman Chani Salon Wandarma ta yi ma jama'ar jihar Maradi godiya akan kyakkyawan tarbe da suka yi mata tare kuma da girmamawa. Daga nashi bangare gwamnan jihar Yamai Brigadier General Asman Abdu Haruna ya gana da ma'aikata na ofishin ministan ilimi masu kula da tura yara a cikin makarantu bayan sun samu shahada domin ci gaba da karatun nasu. Su ma'aikatan sun gana da shi ne domin nuna mashi raskuna irin ayyukan da suka yi na orientation na shekarar bana da kuma ba shi lambar yabo game da kokarin da yake na kula da karatun boko. Rufai Sani na cikin kwamitin kula da wannan aikin ya yi mana ƙarin bayani akai. Wannan rapor da muka gabatar ma gwamnan jiha rapor ne wanda ya kumshi ayyukan kwamiti uku wanda suka zamna tsawon wani lokaci suka tantance da yara wanda ya dace a tura su ci gaba da karatunsu cikin makarantun ne na gaba. Ba mu fuskanci wasu matsaloli ba lokacin da muka gudanar da ayyukanmu. Duka mambobin kwamiti kowa ya zamna ya ba da tashi husa'a da hazaƙa da shi ya samu ka tafiyar da wannan aikin yadda ya kamata, kuma Allah da nashi iko mun ci nasara. Yau ga mu a gubernora mun kawo sakamakon aiki amana wadda aka ba mu. Gala yabo da muka ba gwamnan jihar Yamai gala yabo ce wadda ta dace, saboda sanin kowa ne a bana shekara ta 'yan makaranta ta gabata cikin lami lahiya, kuma ƙarshen shekara jihar Yamai ta samu sakamako wanda ya kamata. Shi ya samu ka gani ya dace ma'aikatan gwamnati na harkar ilimi suka ga ya dace a ba gwamnan jihar Yamai gala yabo a jinjina mashi saboda kokarin da ya kawo bisa kan tahiyar da karatu na bana da sakamakon da jihar Yamai ta samu. Sai kuma daga nasu bangare kungiyar mushannin lakwal masu kwantarage wanda shekarun suka huce daukan aiki na dindindin sun yi wani taron sa a yau dinnan inda suka fitar da wata sanarwa ga abin da sanarwar ta kunsa ta bakin madan Sebu Ashibi magatakarda ta wannan kungiya. Gamayyar mushannin lakwal 'yan kwantaragi wanda an ka ce shekarun mu sun wuce da za a dauka mu dindindin a cikin aikin gwamnati, muka haɗu muka ce ga sanarwar da za mu yi. Muka ce mu kawo goyon bayan mu ga soza wanda suke nan kullun suna aiki tukur na kare lahiyar mu da kwanciyar hankalin mu a cikin ƙasar mu ta Niger. Sannan kuma mun yi tir da Allah wadde ga turawan da suke son su kawo muna da zamne tsaye a cikin kungiyar mu ta IOS. Muna godiya zuwa ga CNSP ga aikin da take nan gayi da gudunmuwar da sun ka kawo ma wa'anda ambaliyar ruwa ta ci su. Sannan a wajen harka koyarwa muna ka godiya mu ga gwamnati ga misali biyu da sun ka game ministar wajen nawa a wuri guda da ta kumshi ministar de l'Éducation nationale de l'alphabétisation da primaire da secondaire da enseignement professionnel. A ƙarshe muna tambaya ga gwamnati ta dibe mu da idon rahama, mu mushannin lakwal da aka ce shekarunmu sun huce tunda ba laihinmu ba ne, lalle ta dibe mu da idon rahama a ɗauke mu aikin dindindin. Sa'annan wa'anda an ka ce shekarunsu sun kai ritaya a yi musu matsayi na musamman nasu na kansu. Jami'an tsaro na kasar na ci gaba da lumka kokarinsu na kare lahiyar al'umma da kadarorinta, inda a kowane mako ake aiko da sakamakon ayyukan da suka yi. To ga sakamakon wannan makon ta bakin Baro Arzika. To game da raskuna na baya-bayan nan dangane da ayyukan da jami'an tsaron ke yi musoma da jihar Talabiyar inda rundunar niyya ke gudanar da ayyukanta a ranar Talata 10 ga wannan watan na Satumba, wasu sojojin da ke sintiri a cikin tsarin nan na lakarkanai sai nasara kama wata mota bisa hanyar Bandiyo zuwa Koma Bangu tana dauke da sama da butali 50 na gas.
su dai waɗannan butulla sau tari ƙungiyoyin 'yan ta'adda na amfani da su akan hanyoyin da ba su dace ba, musamman inda suke amfani da su wajen sarrafa bama-bamai na gargajiya waɗanda suke kai hare-hare da su daga wannan wuri zuwa wancan. Ba idan haka biyo bayan wasu bayanan sirri da sojojin suka samu sun hanzarta wajen Diapaga inda suka yi nasarar kama wani ɗan ta'adda hurgumin ɗan ta'adda wanda ake zargi da hannu a cikin hare-hare da dama. Daga cikin hare-haren da ake zargin shi da hannu a ciki har da mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ma jami'an tsaro a Boni ranar 20 ga watan Yuni na shekara 2024. Lokacin da aka kama shi an same shi da makudan kuɗaɗe a jikinsa, haka zalika da zinariya. A yankin da rundunar almahau ke gudanar da ayyukanta kuma biyo bayan wani kutse da 'yan ta'adda suka yi a ranar talata da ta gabata a garin sabon gari ta kusa, an tura wasu jami'an tsaro maza-maza da gaggawa domin su je su ga abin da ke faruwa. Nan dai jami'an tsaron sai nasarar kashe 'yan ta'adda 14 da suka zo satar dabbobi. Sai dai a cikin wannan hari mutum ɗaya farar hula ya rasa ransa. Hukumomi sun yi amfani da wannan dama domin isar da gaisosu ta ta'aziyya zuwa ga iyalan wanda ya rasa ran nasa. Sannan kuma suna yaba ma jama'a dangane da irin juriyar da suke nunawa ko da yaushe game da wannan al'amari na ta'addanci da ake fuskanta dare da rana a cikin wannan yanki, inda suka tabbatar musu da cewa ba shakka irin haɗin kai da goyon bayan da jama'an talakawa ke badawa zai taimaka wajen murƙushe wannan al'amari. A yankin jihar Doso inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, ba shakka jami'an tsaron sun yi nasara a cikin ayyuka da dama da suke yi a ƙarshen makon da ya gabata. Da haka ne wasu sojojin da ke sintiri a kewayen garin Maidaka sun kama wani ayarin miyagun kayayyaki da suka hada da miyagun kwayoyin tramol 79,000, haka zalika da fake-fake ko kuma plaket 64 na tabar wiwi, waɗanda a jimilce kuɗinsu ya kama sama da miliyan 100 na sefa. Ba shakka wannan kamu babban cikas ne ga ƙungiyoyin 'yan ta'addan. Duk da a daidai wannan lokaci wasu sojojin har ila yau da ke aikin samar da tsaro a kasuwar Agali sun kama wani mugun mutum dan wata ƙasa ta waje da ake zargi da hannu a cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Lokacin da aka kama shi an same shi da takardu waɗanda hakikan ke tabbatar da cewa mugun mutum ne kuma yana da alaka da ƙungiyoyin ta'adda. A cikin jihar Tawa inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta a ranar Talata da ta gabata da safe, wasu sojojin da ke sintiri sun riski wasu miyagun mutane su 4 da suka zo yin satar dabbobi a garin Muntseka. Lokacin da jami'an tsaron suka iso dai su waɗannan miyagun mutanen sun farga inda suka gudu, amma jami'an tsaron sai nasarar kama ɗaya daga cikinsu, wanda kuma tuni aka miƙa shi ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansa. Har ila yau a cikin wannan aiki da jami'an tsaron ke yi domin samar da tsaro a cikin ƙasa, Brigade Mobile ta Duwan ta Tawa ta kai farmaki a wurare daban-daban a cikin tsarin nan na rundunar tsaron ƙasa wadda aka kafa don shawo kan miyagun ayyukan da ke faruwa a cikin ƙasa. Ta dai kai wannan farmakin ne a gidan Idar da kuma Salewa. Farmakin da ta kai ya ba jami'an tsaron ta damar kama litir 3,500 na mai nasarande. Wannan kamu ba shakka da jami'an tsaron suka yi zai kawo ma 'yan ta'addan cikas, saboda ba za su rika samun man da suke amfani da shi ba domin kai hari daga wannan wuri zuwa wancan ko gudanar da miyagun ayyukan asha da suke yi. A wani bangare kuma dangane da kokarin da jami'an tsaron ke yi na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, har ila yau sun gudanar da wani bincike bisa hanyar kwanni wanda ya ba su damar kama wani kahurgumin dan fataucin miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasa da ƙasa, yana ɗauke da fake-fake wato brick 67 na tabar wiwi da nauyinta ya kai kilo 57. A cikin jihar Maradi inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaron sun yi nasarar hana wasu 'yan bindiga aiwatar da sata a garin Kaukora. Lokacin da jama'an gari suka gaya ma jami'an tsaron labarin, to jami'an tsaron sun zabura ne sun kai ɗauki a cikin gaggawa kamin 'yan bindigan su yi nasarar aiwatar da satar tasu. Nan take dai jami'an tsaron su yi nasarar kama mutum 3 waɗanda tuni aka miƙa su ga rundunar yaƙi da ta'addanci da miyagun ayyuka na asha. A cikin jihar da Magaram yankin tsaro na 3, jami'an Duwan tare da ban hannun sauran jami'an tsaro sun ci gaba da gudanar da aikinsu na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin tsarin nan na rundunar tsaron ƙasa wadda ke gudanar da ayyukanta a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Don dai da wannan runduna ta soma gudanar da ayyukanta, ba shakka jami'an tsaron ta sun ci nasarori a wurare da dama, ko a baya-bayan nan lokacin da aka baza su a yankin Gidigir sai nasarar kama wata Toyota Pickup dauke da sama da miyagun kwayoyin pregabalin 525.
a yankin gabacin ƙasar nan musamman a cikin jihar Difa inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta. Jami'an tsaronta na ci gaba da gudanar da aiki domin samar da cikakken tsaro a cikin wannan yanki musamman ta fannin yakin da suke yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ta haka ne a ƙarshen makon da ya gabata wasu jami'an tsaron da ke gudanar da aikin su suka yi nasarar kama wani ayarin kayayyakin masarufi da za a kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram a kewayen Difa. Ta haka ne a cikin wannan samame jami'an tsaron suka yi nasarar kama miyagun mutane 3 da tarin kayayyakin abinci haka zalika da wata mota ƙira golf. Dukkan wannan kamu dai ba shakka zai yi cikas ga ayyukan da 'yan ta'addan ke yi. Duk da a cikin wannan tsarin jami'an tsaron sai nasarar kama wasu mutum 2 da ake zargi suna hada baki da kungiyoyin 'yan ta'adda musamman suna hada baki da kungiyar Eta Islamic ta yankin Afirka ta Yamma kuma an kama su ne a Gigimi. Lokacin da jami'an tsaron suka bincike su sun gano tsabar kuɗi miliyan 11,700 na naira da miliyan 7 na kuɗin Chad haka zalika da jika 537 na kuɗin sefa namu. Kama waɗannan kuɗaɗe daga hannun wannan mutane ba shakka babban cikas ne ga ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke gudanar da ayyukansu a cikin jihar ta Difa. A yankin arewacin ƙasar nan cikin jihar Agadez inda rundunar garkuwa ke gudanar da ayyukanta a ƙoƙarin da ake yi na samar da tsaro wajen raka jama'a bisa hanyar Tabarakat zuwa Arlit. Hukumomin soja na yankin sun fito da wani tsari da ake kira Kubeyan wanda a ƙarƙashinsa ranar Laraba 11 ga wannan watan na Satumba da safe jami'an tsaron sun yi nasarar kashe 'yan bindiga guda 2 kusan Ezezau sannan kuma suka kama bindiga ɗaya a Kakaran Set da sharjar ɗinta cike da harsasai. Sai dai a cikin wannan farmaki 'yan bindigan sun yi nasarar yi ma mutum ɗaya farar hula rauni ko da yake raunin nasa bai taka kara ya karya ba. A cikin jihar Yamai a ranar Litinin ta ga wannan watan na Satumba da dare an samu wani hargitsi a wajajen Rompoint na Haro Banda a cikin birnin Yamai. A nan wani saɓani wani faɗa ne ya faru tsakanin jami'an tsaro da ke gudanar da aikinsu da kuma wasu mutane farar hula wanda ba shakka wannan saɓani ya kai ga aiwatar da ɓacin rai saboda a cikin faɗan wani jami'an tsaro wani mutum farar hula ya daɓa mishi wuƙa wanda hakan ya kai 'yan uwansu jami'an tsaro mayar da martani kakkausa. Ko kaɗan hukumomin soja ba su ji daɗin wannan al'amari ba kuma sun yi tir da Allah waddai da abin da ya faru. Suna tabbatar da cewa ba shakka jami'an tsaron da ke da hannu a cikin wannan al'amari za su fuskanci hukunci na ladabtarwa. Saboda haka ya ku jama'a 'yan uwa ku san da cewa hukumomi na jaddada yin kira gare ku ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya saboda haɗin kan da jami'an tsaron ke samu daga wajen jama'a talakawa na taimakawa wajen samar da tsaro ko yin nasara ga ayyukan tsaron da jami'an tsaron ke yi. Dalili kenan ake kira gare ku ci gaba da ba da labari akan duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba. Idan kun yi haka to ba shakka kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro da zama lafiya. Ta haka ne aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci dare da rana. Sojoji ku kira su a lamba 40-40, gendarmerie ku kira su a lamba 40-00 sannan 'yan sanda wato police ku kira su a lamba 83-83.